Nova Records. Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri da farfado da karatun allo. A ƙarƙashin dasda wanda ke hidimtawa, mu yau karatun Ƙur'ani cikin haske. Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri da farfado da karatun allo. A ƙarƙashin dasda wanda ke hidimtawa, mu yau karatun Ƙur'ani cikin haske. Mu koma tsangaya. Ina kira al'umma sai ku saurara, ganin shiri sabo yanzu an fara. Sashin karatun allo an yi gyara, tsangayin mu gaba ɗaya sun daina yin kara. A ɓangaren malamai har da yan yara, za a ba su kulawa har siyo zara. Siyo karatu a nutse babu larura, a ƙarƙashin dasda gwamnati ke hidimtawa. Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri na farfado da karatun allo. A ƙarƙashin dasda wanda ke hidimtawa, mu yau karatun Ƙur'ani cikin haske. A dawo da martabar karatun allo, hukumar ilimin bai ɗaya besda tilo, take ta ƙoƙari a yau babu hakilo. Dr. Abdullahi babba ya yi salo, garkuwa mai kema kun ga dan fullo, da taimakon gwamnan Gombe Inuwa a salo, har da bankin duniya a tallafi da salo, a farfado da tsangayin mu babu cutarwa. Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri da farfado da karatun allo. A ƙarƙashin dasda wanda ke hidimtawa, mu yau karatun Ƙur'ani cikin haske. Za a yau ginin zamani a tsangayo, da ababen more rayuwa a tsangayo, har da wutar lantarki ne a tsangayo, har fankoki za a sa a tsangayo, har da abinci za a ci a tsangayo. Zance na bara babu duk a tsangayo, ko rashin ruwa babu duk a tsangayo. Za a yi bohol a sha ruwa ba